Aminu wa alaikum salam. Da Allah malam tambaya ne. To Allah isa na sani. Da Allah ina tambayan ina ne gidan malam Sallah. To nan mara lafiya? Eh. To masha Allah. Ki je in raka ki. Yawwa, kawo jakar rike miki ko? Irin ku ai ba a dinga barin ku da wannan kaya mai nauyi kuna riƙewa a gurin ku ba. To mu je bismillah. Yawwa. Yanzu baiwa Allah kin ce mini kin zo daga nesa, amma kuma na ce daga ina kike, kin ce daga nesa kike, ita nesan ba ta da suna ne? Sai kaga yanzu na sauka ne kuma ina buƙatar na samu waje na huta. Masha Allah. Ina so daga baya duk wannan maganganun zane. Haka ne, amma ga kin gaya min dai daga inda kiken kafin mu karasa gidan, kin ga ai ni ma na abin nan ko in na je sai in mai cikakken bayani, amma yanzu kin ce min bakuwa, kin san fa adan nan ta yanzu aka ce mutum ya yi bako ba tare da ya san me yiwa shi ma bai san da zuwanki ba, bai kuma san ki ba, ina tunanin ko tunda kin ce bakuwa ce ki. Gaskiya zai iya kasancewa haka, amma dai da ka bari na ji na zauna na huta sai mu yi magana. To shikenan ba matsala, mun karasa din sai in wannan. Yawwa salam, mun zo kofar gidan malam Sallau. Bari ne sallama da shi. Salamu alaikum. Wai ko Salim baka bana a labarin yadda kuka yi da honorable ba, wanda irin aiki aka yi maka alkawari? A'a, Ahmad ya kake magana alkawari kuma? Wannan fa ofa ce, dama tana nan a ajiye, kawai mu ake jira mu zo a ɗauka a bamu. Au, dama aikin haka ake ɗaukan ma'aikatan, dama haka ake ɗaukan aikin? A'a ba haka ake yi ba, kawai dai ka san saboda su 'yan majalisa ne, to su haka suke yi, haka abin yake. Kai Ahmad, ka fiye tambaya wallahi, na rasa yaushe ka lalace da irin wannan tambayoyi. Bai kamata a ce mu zauna muna gutsi tsoma a cikin wannan majalisar tamu ba. Mun zo muna rarraba magana a cikin majalisa, ya kamata a ce mu taya shi da addu'a. Ai kaga rabu da shi, ai Ahmad dama idan Allah ya kai mu gobe muka yi alƙawarin za mu koma gurin ɗan majalisar, gobe ya mana alƙawarin mu koma. Allah iya da kuma goben za mu koma. Yawwa, alhamdulillah. Insha Allah gobe da ni za a je gidan nan dan majalisa, amma zan duba an gani idan ina da lokaci, saboda ka san mu mutane ne masu aikin yi. To mai aikin yi, sanni mai aikin yi, to ni fa bari ka jin gaya ma, wallahi dama ni ba na so a maje gurin nan da kai, ba na so a je da kai, kai mana maganar wani aikin yi. To shikenan, Allah ubangiji ya kai mu gobe. Amin amin. Ai kana ji Ahmad, kai dai ka bari Allah ya kai mu goban, kai dai idan aiki ya samu wallahi zaka ji daɗi, ina gaya ma dan uwana, ka san fa naka ne. Allah mutumi na. Kai ka san dan uwa fa, wallahi tallahi. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Ka san naka ne. To Allah ubangiji ya nuna mana. Amin amin. Salamu alaikum. Aminu wa alaikum assalam. Wane? Ah, da bismillah mu shigo mana. Wallahi baki ne. Yawwa. To bismillah, zauna. Masha Allah. Yawwa. Wayo Allah. Ina yin Lafiya da kike? lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau wallahi. Wari wannan ba uwa fa. Wannan bakuwa ai bakuwar ka ce. Wari kenan. Wannan ta aka ta zama bakwata, da dai ka canza magana. To kyakkyawa a cikin kyawawa, ke ma bayani da kanta. Magana da wannan bawan Allah yake faɗa, shin haka take? Na san baka sani ba. Ni ya ce a wajen Malam Jafaru na Muleka, don shi ya turo ni ma wajen ka. Yanzu ina Baba Sallau. To, Malam Sallau a yanzu haka yana can babban asibiti na ƙaramar hukumar ɗan Hassan a kwance. Dan gab da ku zo nan ma shirye-shirye nake zan koma asibitin wajensa, inda Allah ya sa kun zo yanzu sai mu haɗu mu koma tare da ke. Saboda kai gwari ka haje kar sai a aje.
Me zai hana ni ma a tafi da ni asibitin nan? Ba matsala sai a tafi da kai. To masha Ita ma Allah. dubiyar idan ka je ka duba mara lafiya Allah da ka samu. Bari na ajiye kan fito sai mu tafi. To masha Allah. Barka da asuba. Barka da ne. Tashi lafiya. Yalla bai baka da asuba. Na gajiya. To alhamdulillah assalamu alaikum. Ina muku barka da zuwa kamar yadda kuka aiko kuna son ganin honorable. Unfortunately honorable ya dan samu rashin lafiya. Baya jin daɗi ina gida a kwance. Kuma ya umarce ni in zo in same ku dan in ji me ke tafi da ku. In ya so sai in je in ga masa. Amma yanzu ka fara gabatar min da su in ji kowa. Salim sai gabatar da. Yawwa ni sunana Salim Shu'aibu mai dukau. Masha Yalla bai sunana Ahmad Salisu gidan Rimi. Ni wakilin jama'a ne muka zo mu daɗa tunatarwa a fito a taimaki al'umma wanda mun san ana yi musamman iyayen da ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukan nauyin karatun 'ya'yansu Na'am. saboda tsadar rayuwa da ake ciki shine aka wakilta mu mu zo mu yi jawabi ana ganin muna kai komu da ku aka ba mu dama mu zo mu zauna da kai mu tuna maka ɗawainiyar da ake yi a ƙara ana ƙoƙari shine muka ce to za mu zo mu zauna musamman a wannan rayuwa da muke ciki. Gaskiya. To alhamdulillah kamar yadda kuka faɗa ni shi honorable ko in ce honorable ta wani bangare kuke ganin zai taimaka. Tabbas alai na fi Na'am. za ku iya domin honorable ina da karfin da za a siyo abinci a zo a bi sarakuna dagatai a biya dagatai su nemi masu unguwanni masu unguwanni sun san gidan kowa za su shiga lungu da saƙo su raba abincin nan ko da kwano goma ne irin shinkafa taliya da sauran kayayyakin nau'in abinci za a iya bin gidan kowa a bashi abincin nan domin an san gidan kowa saboda yanayin da halin da ake ciki ko ba haka ba idan an yi haka za a taimaki al'ummar annabi kuma ku da kanku za ku ga canji a ƙasar nan ko kuma in ce a constitution ko kuma in ce a local government da kuke wutuwa yalla bai ga da haka wannan a cikin wannan tsada wannan rayuwa da ake ciki kaga wannan rayuwa to a fito wani rabu ku duba fa ku gani wallahi za ku iya wani rabu dan Allah ku kai wannan koken a taimaki mutane dan Allah dan annabi wannan rayuwa da ake ciki a fito a taimaki mutane shine yake tafi da malamin shi. Salim kamar da ka faɗa kana da wata 'yar sana'a ne karama wacce za ka iya riƙe kanka. To gaskiya dai zuwa yanzu ba wata karamar sana'a da nake yi domin ni a tunani na karamar sana'a ta waɗanda ba su yi karatu mai zafi ba ce so to shi yasa dai har zuwa yanzu ban fara yin wata karamar sana'a ba gaskiya. Gaskiya ne. Allah ya taimaka. To alhamdulillah kamar da kuka sani insha Allah rabbi wannan sako zan gabatar da shi wajen honorable kuma da halin da ake ciki a matsayin wannan ma jibir na dan gida ne zan sanar da shi kuma zai isar da sako insha Allah idan kuna kusa zan gaito ku domin mu je wajen dubiyar mara lafiyar nan tare da ku sun honorable ya samu sauki abin da albarka masha Allah Allah ya kai ku gida lafiya Allah ya kai ku gida lafiya masha Allah. Kusan asibitin dole mun je bakin titi yanzu za mu samu ko dan adai sau ko dan taxi da ƙara sa da shi. To kaga ga inuwa can ku koma ku zauna sai in je in kira mai a daidaita sau. Ai haka. Kai ai abin da ya fi haka ma ba he ni ba ai ba uwarka ce. Mun gode ba. Yawwa to shikenan. Madalla to masha Allah. Ka santa ne? Kilima kuma ka gane? Ka dai ƙara sau. Kilima Jafar. Salim Shu'aibu mai dokar. Gaskiya ne Kilima. Dama kina nan? Ina
ina nan wallahi. Dama nan ne garinku? A wallahi ni ba nan ne garinmu ba, kawai dai garin kakanni na ne. Salim, garin kakanninka kuma? Mana. Ok, garin kakanninsa ne. Amma kuma Kirima ya na ganki tare da wannan. Kai a akar ka wulakanta shi yayana ne. Yayanki kuma? Kwarai kuwa. Kawai daga ganin mutum zaki ce yayanki ne? Kin san waye shi kuwa? To dan garuwa ne nan, dan garuwa ne, baro ike turawa ina yin garuwa a layi, ina siyar da ruwa. Shine zaki ce yayanki ne? Haji Salim, wannan mutumin da kake gani yana da matukar muhimmanci a wajena fiye da kai. Duk da mun yi soyayya da kai a school, wannan mutumin ya taimaki kanin mahaifina tamkar mahaifinsa. Kanin mahaifinki kuma? Kwarai kuwa. Ta, a shi kenan. Kamar kakon kunne kake tafiya ne? Ina ta kira da ka san akan kunne kake tafiya kana tafi kana magana zuci. Wato malam Shaibu tunani ne mai saboda sai da lamarin yaran nan sai dai a taya. Wannan yaro na waje na wanda suke kira da suna jagon ko wanda in ba jagon kace ba sa gane shi. Me ya faru da shi kuma? Irin kin ji da irin na yaron yau bai huce haka. Malam Sani ai ba abin da za a yi sai da addu'a. Dage da addu'a in Allah ya yarda. Allah zai karɓi addu'a kuma za su ci insha Allah. Ya Allah ina tawassuli da aikin alherin da na aikata. Ya Allah ina tawassuli da tsarkakan sunayenka. Ya Allah ina tawassuli da manyan salihan bayinka. Amin. Ya Allah ina tawassuli da manyan mala'ikunka wanda ba sa yi aikata laifi. Amin. Ya Allah ina tawassuli da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi hidima wa ma'aiki. Ya Allah ina tawassuli da annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shirya mana yaran mu. Taya mu da addu'a. Taya mu da addu'a. Masha Allah. Alhamdulillah. Mata ne mu. Ka kina ganin ma ba ya gidan mai kira. Barante. Ma haɗu da shi an yi. Salim, a matsayinka na abokina, a baya lokuta da yawa na sha baka shawara, amma kwata-kwata na ga baka ɗauka ba. To ni a matsayinka na abokinka ba zan gaji da baka shawara ba. Yanzu na zo zan baka shawara ta ƙarshe wadda yake ruwanka ne ka ɗauka, ruwanka ne ka batta. Wace shawara ku bashi ko har abada ba za ku bar mutum ya walwala ba? To in banda abin ka Yusuf ta yaya walwala za ta yi ba kuɗi? Ai idan ka ji an ce a yi walwala to akwai kuɗi a hannu. Kuɗi ka san su in kana taɓa su ko ba naka bane. Zuciyarka za ta kwanta, hankalinka zai kwanta. Kaga Aminu rabu da shi. Wai Salim, menene tsakaninka da waccan yarinya? Wato Ahmad, Allah ya sa mun yi soyayya da Kirima, mun yi soyayya kamar ba za mu rabu ba. Amma tunda Allah ya sa muka yi graduation, na dawo gida na fara fuskantar rayuwa. Ba dai abin da ba da ƙashi ma dai kana gani na sai da waya. Amma babban abin haushi da takaicin da yake damuna, wai Ahmad wai ni Ikilima take kalla take gaya wa cewa wai wancan dan garuwan ya fi. To, gaskiya amma dai bata kyauta ba. Ina so ka sani cewa Ikilima ta faɗa mana cewa Malam Sallau kanin mahaifinta ne. Kuma bayan haka kowa a garin nan yana sane da halaccin da ɗan garuwa yau Malam Sallau. Wanda yake wannan halaccin ƴaƴa ne kawai suke wa iyayensu. Iyayen ƴaƴan ma sai da ƴaƴan arziki ba kowanne ɗa wallahi. To dama, ai ni dama kai baka ƙaunata. Ai dama kai baka ƙaunata. Amanta Salim, ai ni zan iya gaya maka duk cikinmu babu wanda yake maka soyayyar da Aminu yake maka. Hasali ko ni da nazo daga nesa kake gani na a matsayin abokinka, ba zan yi maka soyayyar da Aminu zai yi maka ba. Haka ne fa.
kaga Salim kada ka manta gobe ka zo da wuri gobe da sassafe tafiyan nan tamu ni kaga tafiya zan yi ka wuce tun yanzu kaga Yusuf tsani mutum a to kai dama daga faɗin gaskiya kai ba su wannan rayuwa kai ne abokan gida wallahi alhamdulillah masha Allah lafiya gida ya iyalin alhamdulillah masha Allah kai kake tafiya yanzu gida wallahi na zo ne dama in sanar da kai cewa in an jima rana ta yi sanyi ina so mu je mu dubo malam Sallau a asibiti. So wannan malam Sallau na Zangare insha Allah gaskiya yana da kyau saboda kada ya dawo gida kuma a ce gida za mu duba shi sai mu ji kunya muna matsayin manya a unguwa. In ya zo aka ce sai ya zo za mu je aka ga mun ji kunya ba. Allah ya kai mu yamma insha Allah. Yawa to alhamdulillah. Masha Allah. To dama abin da na zo sanar da kai. Yake. Na gode alhamdulillah. Au malam Shaibu. Ikon Allah. Ma magana akan yaron waje na tukwato. Tukura? Eh. Tukur ka ce? Wannan yaro na waje na dai da ka sani tukur. Ke jagu za ka ce da ni. Ha ina. To ai wannan ai da ne. Ai tsohon suna ne. Ai tukur yake da. Alhamdulillah. Yaro dai yanzu Allah ya karba addu'a ta. Yaro ya shiri. Masha Allah. Yaro ya shiri. Alhamdulillah. Domin yanzu yaron nan in baya gida ina gona. In baya gona ina makaranta. Godiya ta tabbata da Allah. To masha Allah. Dan haka da malam Sani nake cewa a dage da addu'a. Domin ita addu'a ta iyaye akan yaro kamar yankan wuka ne. Domin ko da yanzu a wannan lokacin zuciyarka tana zuka kai masa mummunar addu'a kaga da shi kenan an rasa gaba daya. Ita addu'a ta iyaye kamar yankan wuka take akan yaro. In dai za a dage da addu'a to in Allah ya yarda za a samu salama insha Allah. Wannan haka yake domin ni na gani ai shi yasa ake so koyaushe iyaye za su yi addu'a yi wa ƴaƴansu addu'a ta gari insha Allah. Wannan shine alhamdulillah masha Allah alhamdulillah alhamdulillah ni ma kuma ka taya ni da addu'a nawa yaran ina neman aiki Allah ya taimake ni. Wannan yaron wajen ka Salim fa insha Allah Allah ya tabbatar mu Allah ya tabbatar mu amin alhamdulillah. Kuma aikin bai samu a ba shi shawara karamar sana'a dole yake raina haka ne to amma a ba shi shawara an ba shi nan za mu ba shi shawara insha Allah. Allah dai ya rufe asiri muna dai addu'a ubangiji Allah ya taimaka mana to Allah ya taimaka kuma Allah ubangiji ya shirya mana da zuri'a mu gabaki daya da dukkan ƴaƴan musulmi wanda suke irin wannan hali Allah ubangiji ya dawo da su kan daidai amin to masha Allah alhamdulillah to shike to masha Allah mun gode to mun gode alhamdulillah ruwa sannu da zuwa sannu da zuwa ai na toma da gwari sai zai zo duba ka shi ma gwari Allah sallam ya kuban jikin to Allah ya kara abuwa Allah ya kara abuwa to madalla ga ikilima nan ba ga da ko ikilima na'am sannu baba sallam ya jiki a jiki alhamdulillah abin da annabi ya na ganki kin zo nan wallahi babanmu ne ya ce na zo na gaishe ka sannan na gaya jiki sannan don Allah da abin da ya faru duk gaba ɗaya ku tattara ku zuba. Ai ni ba komai a raina Jafaru fa ɗan uwana ne uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ga kuwa ba zan yi fushi da shi ba ni komai ya wuce a gobe. Komai ya wuce wallahi. Me ruwa wannan ƴata ce Ikilima. Gaskiya na ga kama can mu leƙa ko? Kuma wallahi a lokacin da je mu leƙa ban ganta ba. Ai ba za ka ganta ba tunda ta gama makaranta secondary school kakarta ta wajen uwa ta zo ta ɗauke ta ta Adamawa. Ka fa ba za ka ganta ba. Gaskiya ba. Ka ce girman yola ce. Gaskiya. Ai ga shi nan ta yi zubin su. Ta yi tsayi kuma dai alhamdulillah masha Allah. Ki wance ko za ki kwambiya nan za ki kwambi tare da mu. A zan kwana biyu tun da sai da na gaya masa na ce ina zo ina so na ɗan kwana biyu saboda na gagga ƴan uwa haka a gaggaisa. Gaskiya ne. Sai na koma. To alhamdulillah. In ga an hawa kwambiyu aka samu miji sai a aurar da ke a nan kawai. Kenan ma kai amma fa na ji daɗin wannan zance kai gobe ma a ɗaura auren nan me ruwa ka ji sarki na ɗaura ma auren nan gobe
mai ruwa ka shi sarkin to kai gwari ya daga sarkin da ya ganin sarkin fawa kuma ya ci ta daɗi. Ikon ai wannan miyar saka kai na kuwa ai zakin nata sosai. Yawwa kai yanzu ka sani yadda da rai tana son kowa da san kai ka duba man kaga irin kallon da ake ma ai kana gani ka san ana so na a gurin nan. Ai babu tambaya ma kai da gani ka san babu tambaya. Wannan kallon shi ya rike ma ba. Ina wannan kallon ya wuce wannan da kake nufi. Wuce inda kake tunani. Allahu akbar. Madalla. Madalla. Kai ikon Allah. Likitan ya zo ne? Insha Allah. Na samu likita yake cewa gobe za a same ni kuma tabbas na gamsu da hakan domin ta da kusan hakan a gare kullum jiki ƙara samun shi gaskiya alhamdulillah. Wari bari na samu da likita. Kana da ko? Zo mu je ka ɗan su. Shikenan. Masha Allah. Wari. Jiki ma an zo galau. Ya hanya. Hanya alhamdulillah. Allah ya rubuta. Ya kufan jiki. A jiki alhamdulillah. Aini komai ya wuce a gona wallahi. Ba komai wallahi. Tom, shikenan ya za a sai ina ganin sai mun yi waya kenan ko? Eh ba matsala to sai mun yi waya. Au. Sai Ma'am? Okay, Tom. Okay. banza ka ji fuffukan banza ka amarin yarinya nan fata mari iska wai ke tsaya wai menene ma dalilin ma to irin wani ai ba buɗa amma na yarinya Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Badi'a Sale Ibrahim Rano wadda kuka fi sani da Ikilima a cikin shirin rayuwa. To me yasa kika zazzage shi ka wanka sauran ki mari? Dalilin da yasa na zabga Salim dan takarda mari mu haɗu da ku a cikin shirin wasan mu. Wannan batu na mari da kika yi in fact da gaskiya ba ki sani cewa ba ki mari banza ba.